Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya mabiya shirye-shiryenmu na Kannywood. To, a yau dai na zo muku da kaɗan daga takaitaccen yadda Audu Luluwa yake gabatar da yanayin yadda alaƙa zai kasance. Kamar yadda kuka sani dai alaƙa dai zai dawo 27 Disamba ɗin nan insha Allah 2024. Ba ma sai an shiga sabuwar shekara ba, cikin wannan shekarar alaƙa zai dawo muku. To shine nan ake ɗaukar ɗaya daga cikin shahararru fitattu actress na cikin shirin ake ɗan yin tattaunawa da su. Kamar yadda kuka gani wannan tattaunawa ce wacce ake yi da Audu Luluwa, wanda kuka sani shi kansa shirin fim ɗin alaƙa. Abubuwan da suke faruwa, rigingimun da ake yi, gwaramar da take faruwa, nishaɗantar da kuɗin da yake yi, komai da yake kun san kan cewa duka Audu Luluwa yana ɗaya daga cikin wanda suke taka rawa a cikin shirin, wanda ya kasance shine ɗaya daga cikin wanda suke ƙara wa shirin armashi, wanda ya kasance ana cewa gishiri ko gishiri a wannan abu, to shi Audu Luluwa shine gishirin wannan shirin, saboda yana ɗaya daga cikin wanda suke sa fim ɗin yake ƙara birge mutane saboda yanayin yadda yake gudanar da izzarsa da mulkinsa. Kuma kar ku manta da cewa a gidan Audu Luluwa fa an haɗa dabi kala-kala, wadda ya kasance mahaifiyar Audu Luluwa da mahaifiyar shi kanin Audu Luluwa ba sa jituwa, kuma ga su ma 'ya'yan sai a hankali, wanda ya kasance a iya gidansu Audu Luluwan kansa ma shi kansa gidansu Audu Luluwa shi wani fim ne ma a gidan ma daban, fim ne dan gaske, fim ne wanda shi kansa ma iya gidan nasu ya isa ma ya nishadantar da jama'a, ya faɗakar da mutane, ya nuna mutane darasi akai, bare ma a zo kan gidan Alhaji Alfindiki. To kamar yadda kuke gani dai a wannan dai bidiyon a Audu Luluwa yake bayani, yake sanarwa, yake jawabi akan yanayin yadda alaka zai kasance season 5. Kuma kamar yadda kuka sani dai insha Allah alaka zai dawo mana 27 kamar yadda muka sani. Sannan kuma akwai wasu shirye-shiryenmu da muke gabatarwa kamar irin su garwashi, darasi, gidan sarauta, duka dai shirye-shiryenmu ne, wadda ya kasance wannan alaƙa season 5 ɗin ya zo da abubuwan mamaki daban-daban, ya zo da abubuwan al'ajabi daban-daban, kuma ba ku san wani abu, wata sabuwa ga wanda suke kallon shirin alaƙa. A alaƙa na ƙarshe wanda daga shi ne muka tafi hutu, shine inda Lilin Baba yake zuwa gidan Alhaji Sale Alfindiki a matsayin ɗansa, wadda ya kasance shi Alhaji Sale ya ce Lilin Baba ba ɗansa bane ba. To iya nan ma wani shirin dabi ne, wadda idan aka tsaya aka yi bincike a cikin shirin, shi Alhaji Sale Alfindiki mahaifiyar Lilin Baba matarsa ce a baya. To yanzu kuma ya girma, ya yi arziki, ya yi kuɗi, ya je ya yi sabon aure ma, ya ma manta da shafin, ya ma manta da wacce matar tasa wacce ta haifan masa Lilin Baba, ma ya ma manta da yana da wani ɗan Lilin Baba. Gashi kuma Lilin Baba ya zo gidan ubansa, gidan Alhaji Sale Alfindiki kenan, wadda ya kasance shi Hisham Sale Alfindiki yana ma walakanta Lilin Baba, wadda daga baya zai zo shi ya san cewa yayansa ne fa. Kun ga wata sabuwa kenan, daga baya zai zo ya tabbatar masa da cewa Lilin Baba yayansa ne, wadda a nan ma wani sabon dabi ne. Kuma kamar yadda kuka sani Hisham a cikin wannan shirin yana bullowa da rashin mutunci, walakanci iri daban-daban. Sannan kuma abinda da yawa mutane suka manta a cikin shirin nan mai suna alaka, kar ku manta da cewa akwai dabi fa tsakanin Umar M Sharif da kuma yar gidan Sale Alfindiki, yayin da yake kasancewa ita yar gidan Alhaji Sale Alfindiki an kawo kayan an gani ana so gidan Sale Alfindiki, sannan kuma Umar M Sharif ya dawo wata babbar gwarama kenan, inda ake babbar gwarama. To ku a tunaninku wa za a ba aurenta, wanda take so Umar M Sharif ko kuma wancan wanda ta fara soyayya da shi a baya, wadda har iyayensa sun aika sun kai sun tura manyansa gidan Alhaji Sale Alfindiki, nan ne inda ake babbar gwaramar. Sannan kuma kun san Alhaji Sale Alfindiki tsayayyen mutum ne, baya magana biyu, in dai har ya tsaye da magana to insha Allahu ba za a samu wata matsala ba, ya tsaye da magana. Shi kuma mahaifin Umar M Sharif a cikin shirin alaka, shi kuma yayi wa ɗansa alƙawari babu abin da ɗansa zai nema ya rasa, in dai har kuɗi da izza da kuma zai iya masa a rayuwa, in Allah da duk abin da ya nema zai masa. Sannan kuma Alhaji Sale Alfindiki suna da alaka
mai kyau da shi da mahaifin Umar M Sharif a cikin shirin nan. To kun ga wata gwaramar kenan. Ku dai kawai ku jira mu, kar ku manta da date din da zamu dawo da alaka 27 December wannan satin ma in Allah da zamu fara haska muku shirin mu mai suna alaka. Mun gode. Kar ku manta kuma na subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Nagode.